za a yaki yau za a yi ta a warwasa na ba su auren nan ko sama da kasa za ta haje na ba ka wannan aure ka je ka karɓo kuɗin auren ka au salfi kake yi mun ba ya ga kika zo alhaji salfi kake yi mun ba ya ga kika zo alhaji abin da za ka yi ne ku cuce ne ba ina da ban je ba me yasa ka ajiye ni ba zan dawo ba ala kulli halin an yi biki kuma an ci uwar sabada an yi biki an gagije rawa na ci naman kaji na koshi na ci simiti five na ci jollof rice kuma biki yayi armashi mun saka anko ankon jiki na abinda na yi shi wuri na guga wuri naira 35,000 ce ta hada min wannan kayan na jiki na sai kuma muka za ashe bikin har da su gayyar sodi ke kuma daman ba a gayyace ki ba yawon bididi ne ya kai ki hakike ne ma ki hallaka wani a gurin biki ku jama'a yau na ga hasada iri da muzu ni yan nan ko anko ba ta da arzikin ta yi shi tsabar talaucin masifa a haka ta jajiki ta ebu wata matacciyar kaya yalayen kaya ta je ta kutsa cikin jama'a tsabar masifa ki a ce duk a cikin dadiran naki ba mai arzikin da zai iya baki naira 35,000 ki kudin anko duk a cikin samarin naki da kike bin su gurguzu ba wanda zai iya daukar naira 35,000 ya baki kudin anko amma a haka har zan je gurin biki ki je gurin biki kina nema ki jijjigo abu ki kashe ni me nayi miki saboda kin yi abu a baya to wallahi bari ki ji darajar ki bata kai in ambaci sunan ki a baki na ba dan yanzu baki na ya zama mai daraja ba kowace kucaka gilli kilaki nake ambata sunanta ba kuma ba a gayyace ki ba biki kika zo zan ki zo da kuma ki sani wannan abin da kika idan kina tunanin wayewa ce ba wayewa bace ba dakikiya ce ke dabbiya ce ke tinkiya ce ke tambaye ni me yasa abin da yasa na ce miki dakikiya saboda idan kin yi ne dan ki kare wa'anda suke a gurin bikin su kika zubar wa da mutunci saboda taron su ne naje aka gayyace ni kuma naje da farin ciki na duk abin da ya faru na manta da shi ya wuce naje da farin ciki na aka bugi kirji aka ci uwar sabada amma da yake ke damsil basira ta ce baki da ilimi wai ke a haka wai ke kina ganin ke ga kinan zakakura bari ki shiga kice zaki tare musu ko wani abu ko kaza baki san hakan da kika su kika zubarwa da mutunci ba wani ba su kika zubarwa da mutunci wallahi kin yi asara kuma alhamdulillah naga soyayyen mutane babu abin da zan ce da mutane sai dai in ce ubangiji Allah ya shi maku albarka Allah ya raba ku da duniya lafiya Allah ya ba ku abin da kuke nema ya kika ga masoya da kika taso gare ni wai a gurin biki kun san jiya nayi announcement na sanar an min dinki kaza to ta ga ankon bata yi zuwa gurin bikin ba amma da ta ga abokiyar gabatta abokiyar hatsarata za ta je ta wanke kafa ta tafi wai kawai wani bawan Allah ya zo ya nemi magana wai akan me zaka yi mata magana kaza ga baki ɗaya duk wanda yake gurin bikin ya san me abin da ya faru wallahi su kika zubarwa da mutunci tunda taron ku ne kika zo kika yi wannan abin a cikin taron ku wallahi kin yi asara hasada ita za ta kashe ki ga talauci yar shegiya munafuka ga talauci amma duk wannan abin bai ishe ki ba dinkin da zaki sa a jikin ki je gurin anko ba da ankon biki kika je ba a shashagare 20 kamaraya ita kika sa to ai ko murja ta da ka ta ba da ruwa kuma wannan batuni da ke yanzu muka fasa shege ka fasa sai kin san kin ta walki daidai gindinki